yanzu ku mutane wato Allah ma yaudara Allah za ku ko kuma kuna wasa da Allah ko yanzu dan Allah dan annabi yaya za a yi a ce wai kuna ta wai posting kuna kuka wai azumi ba ma son mu rabu da kai ba ma amma duk inda ka bi nan wurin duk inda ka bi za ga ana zuge kaji duk inda ka bi tun yau tun ba a sanar an ga wata ba ma kuna nan kuna ta cefa ne kuna ta zuge kaji kuna ta zuge kaji a ce wai kuna cewa azumi wai ba ku san ya tafi anya mutane ba ku daina yaudara ba yanzu azumi kada ka tafi ubangiji Allah ina ma azumi zai zama wata uku billahi la ilaha illa shine maganin yan bana bakwai azumi ya zama wata uku ana yin sa a wata uku amma yanzu wayo musamman mata wayo azumi zai tafi yo bye ramadan wallahi ƙarya take ga baka tana nan tana yin hangen kazar da za a soya a gidanku don Allah da ba a ga watan yau ba sai gobe Allah da wannan da suke ta zuge kajin nan sai gobe ga ta tsaya yau wannan shine magana inji ni nan ba Ilyasu Abdulmuni